Idan ka san kai yaron ɗan kasuwa ne, to wannan bidiyon naka ne, ka tsaya ka saurare ni. Kullum za ka tafi kasuwa, ka je ka yi wanka, ka tafi kasuwa, ka je kasuwa ka zauna a bakin shago. Yamma ta yi a ɗauko 2000 a baka. To wannan ba shi bane ba. Abin da za ka yi daban, abin da ka je kana yi daban. Ka je ka zauna a bakin shago, wa ya san ka? Kai kenan ba za ka ci gaba ba kenan. Kullum kana bakin shago. To ga hanyar da za ka bi domin ka blowing kanka, duniya ta san ka, a san ka idan duniya kayan ka su sanu. Amma ka je ka zauna a bakin shago. Content creation za ka yi, kana tallata kayanka. Duniya ta san kayanka, a san ka kai ma. Ba ku ga abin da wannan gayan ya yi ba, Abdul Turaki? Wa ya san shi? Ba wanda ya san shi. Ya je ya fara sai da waya a farm center. Ba wanda ya san shi. Ya ga cewa ba za ta kai masa ba. Ije tallata kansa. Yanzu Abdul Turaki ko kashi ya ɗauko ya ɗora ya ce a siya sai an siya. Amma ku kun je kun zauna a bakin shago, yamma ta ya ɗauko 2000 a baku. To cutar kanku kuke yi. Idan za ku daina, ku daina. Ba wai mun ce ku daina zuwa kasuwa bane ba gaba ɗaya. Amma ku canja salon taku. Idan rawa ta canja, to kiɗa ma canjawa yake yi. Kun je kun zauna a bakin shago, wa zai san ku? Ku je ku tashi, ku tallata kayanku, ku tallata kanku. Kuna zaune za a dinga kiran ku daga ƙasashen duniya ma kai, ba ma wai iya Najeriya ba. Daga ƙasashen duniya za a dinga kiran ku, kayanku ake so, kayanku ake so, kayanku za ku bayar. Amma kun je kun laɓe a bakin shago, wa zai san ku? Yamma ta ya ɗau 2000 a baku. Mai gidanku kuma ba ku san abin da yake samu ba. Ana muku wayo, an mai da ku yara. To ku tashi idan za ku tashi.